kaso mai sankani na faɗa ana dacewa a samu yar fara kuma kyakkyawa yar asalin jihar Naija ce. Sallama mutuncin bako nai sallama gare ku mutane, ku biyo ni za ku ji sauti na za ku gane kowa ne. Labarin yana da tsayi tabbas sanadi na soyayya ne, wahala na sha ko daɗi su nake kuɗan tantance. Sanadin waya ne soyayyar Zainab ta kama jikina, kullum idan san kwanta barci sai ta dinga kirana, tana ta faɗa mani kai ne farin ciki abin zaɓina. Ni shiru ina sauraren ta da na gane wai wace ce, masanta ba ban san wace ce ba shine yake ruɗa ni, kalmomi na soyayyar da take shine yake ratsa ni. Wai shin mutum ce ko aljan haka shi yake ta tsamani, ki fito ki bani bayanin ki da na gane shin wace ce. Ganin ta ba ta gani na sai ta nuna soyayyarta, ni ma hakan ya sa na ji zuciya tana ra'ayinta. Gashi na riga na kama da santa babu wanda za ya cire ta, sai ta nuna ai ita ma haka ne zuciyarta ni ne zarce. Wataran da safe na farka barci ina miƙewa, sai ga kiran waya nan an doko Zainab ina dubawa, ina daga wayar sai ta sallama nan take ne amsawa, sai da ce akwai wani albashiri zan baka ba zaurance. Ina faɗa wa dukka iyaye na kai ne kaɗai zaɓina, dangi da yayye na sun san da kai ne kaɗai na amince. Na shiru ina sauraren ta na rasa yadda zance, sai na ce daban adireshin ta wataƙila ko inda ce. Sai ta ce da ni ai ba komai zan baka kar da kamance, zan bayyano adireshi na zan baka har da kwatance. Da farko suna na Zainab da cikin jihar Naija ce, unguwa ta mai timbi a nan nake na riga na zarce. Idan ka ce Zainab ko Zibebi za a baka kwatance, ba wanda zai ce ma a'a mahaifi na shi ya zarce. Jama'a ku tarbe ni a gaba zan ba ku ƙarshen zancen, ni ne Muhammad MD na san za ku ɗan tantance. Soyayya kaso mai sankani na faɗa ana dacewa a samu yar fara kuma kyakkyawa yar asalin jihar Naija ce.